Daga Kannywood, sabon shiri wanda ake gabatar muku a wannan shahararriyar tashar mu mai farin jini mai suna Billy Love 24. Yau ma game da jaruman mu kun santa kun san wace ita ma tana ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood. Aka cewa ga a bakin mai ita ta fi daɗi. To jaruma mu ne miki barka da shigowa wannan shahararren shiri mai suna daga Kannywood. Da farko zaki ga masu kallon ki sunanki. Gaskiya na gode, suna na Bilkisu Ahmad. Wacce aka fi sani da gyale. Masha Allah, to tambayar mu ta farko ma da zamu fara miki yanzu kenan. Washin menene dangantaka da take tsakaninki da jaruma Sadiya Gyale? Wasu suna cewa yarki ce, wasu suna cewa kanwarki ce, wasu suna cewa ƴan uwa ne, to dai waka a bakin mai shi ya fi daɗi. Yanzu masu kallon ki za su so ki warware musu zare da abawa su ji. To gaskiya kamar da ka faɗa haka ne. Don ko ni ina fuskantar wasu maganganu da yawa. Wasu za su ce ni kanwan Sadiya Gyale ne, wasu za su ce yatta ne, wasu ma za su ce ita ne. To amma ka san duka da duk musulmi yan uwan juna ne gaba ɗayan mu. Gaskiya. A mazonin mu na musulmai da kuma na Hausa Fulani. Ita Fulani ne, Fulani ce. To amma a gaskiya ni ban da wata halaka da ita, ba ce halakan musulunci, tana musulma ina musulma. Kawai yanayi ne na kama da ya zo ɗaya. Tun da farko kamar da ya zo da ana ce mun nema a kori Sadiya Gyale. To daga a kori Sadiya Gyale da ya koma kawai na ga to ai kamar ita za ta ji babu daɗi. Yanayin hakan da mutane suke faɗa mu. Har na so tun ban fara fim ba, na zo na fara fim da ake cewa a kori Sadiya Gyale, na zo kawai nake cewa Gyale. So da net ɗin ya riga ya bi ni na Gyale. Tun da wasu da yawa an baka ce musu Gyale ba su gane wace ce ba, amma a gaskiya ni ban da wata halaka da ita. To masu kallon mu da sauraron mu kun ji waka a bakin mai shi ta fi daɗi. Ta ce ita gaskiyar lamari dangantaka ce ta musulunci da kuma dangantaka ta sana'a ɗaya, ko ba haka ba? To kun ji dai ta faɗi amsan nan da masu kallon mu suka turo mana a domin su ji amsar yadda take. To jaruma Bilkisu ko kuma Gyalen zance ne? Duk wanda ka faɗa zan yi amsa maka, tunda duka ya riga zamo jikina. In ka ce Bilkisu zan amsa maka, in ka ce Gyalen zan amsa maka. To jaruma Gyale, wanne sha'awa ne yasa kika shigo wannan masana'anta ta Kannywood? Kisan kowa wani ya ce na shigo saboda in nemi kuɗi, wani ya ce na shigo saboda in nemi suna, wani ya ce kowa dai da yanda yake shigowa wannan masana'anta. To ke da wani dalili yasa kika shigo wannan masana'anta mai albarka mai suna Kannywood? To gaskiya ni dalilin da yasa na shigo masana'antar Kannywood, na shigo a wani dalili nawa, saboda tun asali dai da na taso Allah ya sa ni ina sha'awar fina-finan Hausa. To kuma abin da fi ban sha'awa fina-finan Hausa shine da na fuskanci abubuwan duk da suke kamar suna faɗakarwa ne a al'umma. Sai ga to ai wannan hanya ce mai sauki wanda ya zo mana, wanda za mu iya faɗakar da al'umma a tsanake, wanda ba sai sun ci wahala ba, ba ni sai na ci wahala domin neman wata hanya da zan faɗakar da al'umma ba. So duk wanda ke kallon fim faɗakarwa ne, domin duk in ka kalli fim din ya kama a cewa abin da aka yi a fim din an yi ne ko za a yi, haka ne? To kaga faɗakarwa ni kawai abin da ke burge ni a fim, ina so in dinga fim da in faɗakar da al'umma, in dinga kaga wani lokaci in na faɗakar wani abun wani ba zai a ce duk mutum na kallon fina-finai na bai ga abin da na taimake shi da shi ko da guda ɗaya ne a sinasinan da na kaf a harkar fim. Kuma na biyu ni na yi fim da ina sha'awa saboda na yi suna gaskiya. Saboda ina sha'awar in yi suna sosai. In kika suna daga baya a nemi kuɗin. Gaskiya idan na yi sunan daga baya in Allah ya kawo za a nemi kuɗin. Amma ni ina son suna sosai, amma shi ma kuɗin wai ina so ba ba na so ba. Tunda ba wai ina da shi bane, ba ni da shi. Kada ka ga in ce ina da shi a tunani ko akwai wanda zai iya, wani zai ban zakka ko wata za ta ban zakka ta tunani a wannan mai kuɗi ce ba, a'a ba ni da shi. Ina buƙatar suna da kuɗin ma gaba ɗaya gaskiya. To Allah ya tabbatar ya bada sa'a. To lokacin da kika shiga wannan masana'anta ta Kannywood, wanne kalubale kika riska ga abokananki, yan uwanki da ƙawayenki? Kisan wannan harka ta fim ana kallon yan fim yan iska ne, ɓata gari ne, da zara an ga kana harka fim duk girman ka duk kankanta ka kallo ɗaya ake muku a ce ku yan iska ne. Shin ya abin yake? Kuma gaskiya haka ne. Dan ni dai ba zan manta ba, farko lokacin na fara tunanin fara son fim, na samu mahaifiya na gaya mata, na ce mata ina son harkar fim ka shiga shi, sai ke nuna min yan uwana ba za su yadda ba, saboda ni gaskiya marayya ne, mahaifina ya rasu sai dai mahaifiya na. Sai nuna mata ni gaskiya ina so fa sosai,
kuma na tabbatar za su yarda. Kin nuna mun abin nuna mata ne gaskiya ina son harkar fim sosai, sai ta ce min idan haka shine mafi alkhairi ubangiji Allah ya tabbatar mun da shi, idan kuma harkar fim ba alkhairi bane a gurina ubangiji Allah ya musanya mun ya zame alkhairi. Sai na ce amin ya rabbi. Na zo na fara harkar fim, to kamar da ake faɗa nan a haka tunda har yanzu irin ƙauyuka yan uwa su dinga na zama karuwa, na zama me, na zama wannan matsalar gaskiya ne muna fuskanta. To amma abin da nake so su gane ba fa duka aka zamo ɗaya ba, kuma a rayuwa babu za a kira mutum karuwa tunda baka tabbatar ka ga ni dai har ga Allah gani business sana'a ne, saboda fim ne na dauki shi sana'a ne, ni ba a harkar ban za dauki fim ba. Yawa to masu kallo wannan amsar ita ma da kuka turo kun ji amsar ta daga bakin jaruman mu gyale. Wani shawarwari zaki ba ƴan uwanki masu wannan harka ta fim? To gaskiya ne shawarwarin da zan ba ƴan uwana masu harkar fim shine cewa gaskiya mu dinga sanin mutuncin juna, kuma mu dinga kiyaye abubuwan da zaman to ya dinga batanci a tsakaninmu, saboda lokacin mu muke sawa ake zagin mu, ƴan kallo suke zagin mu aure daga kan suturan mu, daga kan yanayin wasu abubuwa da muke yi. Shi yasa a dinga cewa a wance karuwa, saboda zaki dressing ba zaki dressing mai kyau na kina a mazaunin ki na ƴa musulma ko kuma ƴa bahaushiya da ke bahaushiya ba, a zaki dressing irin yanda kike so ki, saboda ke kin zama jaruma, zaki bar kai a bude, zaki mafi akasarin jikin ki sarara. Kaka dole duk wanda ya gani ya kira mu a mazaunin cewa karuwa, wanda kuma ba hakan bane. Dan Allah ɓata garin cikin mu ya kamata suke yi. Kuma ni ina ganin kamar in ka duba masu irin wannan dressing din ba fa yan fim bane a ciki, kawai wanda suke shuwa suke rabuwa da mu yan fim ne don su dinga cin zarafin yan fim. Sa ga su tunda in ka duba ga ba su yi suna ba a san su ba, amma dole tunda suna tarayya da mu a kira su yan fim. Amma dai muna son gaskiya al'umma ku dinga mana fata na gari, kuma ku dinga mana abu na gari, saboda addu'o'in ku suna zuwa mana a kowane lokaci. In kuka ce za ku yi dinga mana bakin ku ba zai iya shafan mu gaba ɗaya, tunda mu ma 'ya'yan ku ne, ku ma iyayen mu ne. Yanzu idan kina so wani masoyinki ko wata masoyiyar ki ta miki wani gift na kyauta da ake yi, misali in ana so a miki wata kyauta ta kyautatawa, me kika fi so a baki kyautansa? Wani zaki ji ya ce mota, wani jirgin. Akwai a cikin kuma mun yi interview da wani ya ce shi jirgin sama son samu da za a bashi jirgin sama wallahi shi yake so. To ke me kika fi so a yi miki kyautarsa? To ni gaskiya abin da na fi so masoyina ya tashi zai min kyauta, ina son abubuwa da yawa, to amma kawai ni ina son abin da duk masoyina ga ya dace da akan ya bani, to in ya bani masha Allah ina so. Ko menene kenan? Gaskiya ko menene masoyina ga ya dace da ni ya dauka ya bani ina so. Ina da buri nawa a raina, to amma sai zamto burin masoyana gaskiya ya fi nawa karfi, saboda na fi son masoyina ya bani abin da ba zata, wanda ban san da shi ba kuma ban yi tunanin zan same shi ba, kawai ya zo ya bani. To ka san ba zan manta da wannan abin alkhairin gaskiya da aka yi min. Masha Allah, wani farin ciki kika ji da tashar Billy Love 24 suka zo suna hira da ke har gida? Gaskiya na yi farin ciki sosai, kuma na yi murna sosai, tunda kamar a ce yau kamar ni ga wani tasha na Billy Love 24 ta zo taka ta har gida akan ta yi interview da ni. Kaga abun farin ciki ne da murna a tattare da ni. Gaskiya ina farin ciki sosai, kuma sai in ce ubangiji Allah ya kara wa tashar nan albarka, ubangiji Allah ya bata abin da take nema, kuma ubangiji Allah ya kara ɗaukaka ta fiye da yadda ba a tunani. To mun gode sosai da kallon tashar Billy Love 24. Ku danna mana subscriber domin kallon ƙayataccen shirye-shiryenmu sosai. Mun gode sosai jarumin mu, Allah ya ƙara girma tare da ɗaukaka. Baki da wani sako ko jarumi ko jaruma da zaki baki da wani sako da zaki tura jarumi ko jaruma, ko baki da wani sako da zaki tura? Gaskiya ni ban da wani sako, sai dai in ce dukkan mu yan kane maza da mata, iyayenmu, yara, kawayenmu, yayyenmu, duka ina kowa da kowa fatan alkhairi, kuma ina mana murna da shiga watan Ramadan, wata mai albarka, mai alfarma, mai daraja. Ubangiji Allah ya sa muna daga cikin ɗayan intattattun wanda ubangiji zai yanta su a cikin wannan wata mai albarka.
to mun gode sosai masoya. Allah ƙara girma tare da ɗaukaka. Allah sa ki wuce duk jaruman nan na fim, Allah sa duk ki wuce su. Allah ya shige gaba ya yi jagora. Mun gode sosai da kallon tashar Billy Love 24. A danna mana subscribe, a danna ƙararrawar sanarwa domin kallon shahararren shirye-shiryenmu. Mun gode.